Mugun Bako, Mugun Bako ne. Mugun Bako ya shiga halinsa da sai ɓoye. Kamar ba shi ba. Uwar gida aiki ya yi kyau. Aiki ya tsaya sai dai gajeruwar katanga. Kowa ya gaya mana wa 'yan siyasa gajeruwar katanga uku. Kofofi biyu dai da ya sun yi amma zan katanga bai kai ba. An gaya mana 'yan siyasa gajerun katanga. Mai gida ina son yi magana da kai. To ya zo uwar gida. A zuwa gwan Malam Yusuf ta zo wajena. Na san ma dai shi ta aiko. Kuma ba su da wani abu ya kamata a taimaka musu. Ok. Uwar gida. Kwana biyu gaba ɗaya na kasa gane me kike nufi. Na kasa gane miki. Ina ga so kike nan gaba da an ce honorable kafin daga hannu kin daga hannu. Shi yasa baki gidan suna baki gidan mutuwa ko da ban sani ba. Yanzu kana nufin ba za ka taimaka musu ba kenan. Ba zan taimaka musu ba. Shi kenan. Ba su gaya miki yadda muka yi da su ba ne? Uwar gida ran gida. Mugun Bako. Hajiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya na kwana an tashi lafiya? Lafiya lau. Na zo da safe na ga baki tashi bacci ba, na jira ga baki budewa. Ko yanzu din ma sa'a ka ci. Can da zamu tafi? Baya na yayi tafiya. Hajiya biki san me nake ji ba. Je bayan rabuwar mu da ke sanata fa ya kira na je na same shi. Kin zo wani samun cin mutuncin da yayin. Ba ni ne maka alkawari na ce ka zo ba, lokacin da ka bar nan sanda na dagawa na kira shi ya ce min yayi tafiya. Ina ganin zaki iya taimako na zaki share mu hawaye na abin da zaki min kenan haba Hajiya. Yanzu sai wuce. In Allah ya da nan da kwana uku ka dawo. In da kwana uku? In Allah ya da na maka alkawari ka zo mu tafi. Je na ga bayan sa. Nan da kwana uku ka zo mu tafi. Allah ya kai mu lafiya. Amin amin. Shi bai sauran aiki kuma bai sauran sarki. Allahu ganin mulki. Wikina, ba magana an ba ta so aka yi magana da kai, domin tsakanin Allah ne ka yi wannan ina son mu tattauna da kai. Ba sai na taso ba duk abin da kake so faɗa ina jin ka. Kamar ya ba sai ka taso ba, magana nake yi akan harkar nan taka da ka zo kusa na a ciki. Tsakani da Allah ne ina tsoron mutum ya zo ya mutu a banza ne ba wai maganan wai mutuwa dama mun santa tun kafin yanzu muke jin ta. Amma ni ina son ka sani cewa a rayuwar nan don to ni fa ina da buri. Kaga awal barin ga ba ka san abin da nake mana planning ba. Na rantse da Allah in wannan abin ya riga ya shiga ko kai karan kanka sai ka janyo wani. Magana kake akan wannan maganar buri ne maka maganar tsautsayi ganganci muke yi da kar mu je a kashe mu a banza kai kana maganar wai. A rayuwar nan akwai abin da za ka yi wanda ba za sa riski ba. Duk da haka. Kai baka cire riski ba inda za ka je. Ka san kafin kai wannan matsayin abubuwan da na tsallake. Akwai hanyoyin da za ka je ka samu ka fita amma dai ba irin wannan ba. Gaskiyar lamari yana da target a rayuwa. Gaskiyar lamari ne kan na da ci a lamarin nan. Ok, ba tsare ka iya ba kenan? A maganar fa ba zan iya wata so ba amma ni ina nuna maka ne cewa wannan sabgan ni mutuwa nake gano mana babu dalili. Ban ga laifinka ba laifina ne ni da na janyo ka harkan. Mutane da yawa mutane nawa ne suke son su shigo amma na janyo ka. Fa ina nuna maka ne. Kamar ba shi ba. Ikon Allah. Hajiya Talatu ya ikon Allah. Ina to dama ni gangare nake zan je gidan kinan. Abin da ya bata min rai kin san ni da ke duk wani irin leke-leke da lokuwa da ni da ke muke yi. To a can shagon dan liti mai sha abin nan da aka ya bata min rai. A ce kamar ke saboda Allah abin da ake faɗa kanki abin bai min daɗi ba. Bai min daɗi ba amma da na tsaya na ƙara kasa kunne na ji labari sai na gane ke ce shi umma a cikin wannan al'amarin. Ta yaya za a yi mutu a unguwa a layi a kwararo da burtali ko ina he magana ake kin ki aure kin ki zaman aure kin ki aure wai da aka tsaya ake magana ni na ci ma wani faɗa ku kai da tsohon mijinki wai ashe kawai saboda ya harare ki ne saboda tabbata da rashin mutunci guri riki sai kika ki zaman aure to mu gaskiya ce dai da kike gani kowaye a garin nan sun ga mai a haka ya ne ma'ana a haka zaka zo ka ga wani gaskiya kai ma munafiki ne kai ma
munafiki ne da ka zauna da kai aka zuba teburin zama ana zagi na a garin nan. Dama zuwa da kake yi gida na in zuba maka abinci ka cika sha ka koshi dama in zuwa kake yi da kai ake zaman gulma na ake zagi na. To idan dama ba ni kike idan ki gori bara ki jin ga maki ke ba ma Hajiya Talatu ba Talatu bara ki jin ba ki labari. Na rantse da Allah tururuwa ta gara ranar banza balle ran auren yar da ni kuma nan da kike ji kina gani duk masifa da kike ji na a tafin hannu na kike an ga maki saboda haka mu rigima da ni da ke yau mun kulla kuma gaskiya sai na gaya maki ko za a tsire ni na rantse da Allah ke ni ne zaki zo kina ga magana ni da kin san ni da ke gani ba so ni ke zauna lafiya a garin nan ba ba so da abin da zai faru ya faru na rantse da girma ni nan da ke ji kina gani na ba na so a zauna lafiya mu zuba ni da kai mu ga da ni da kai waye babba a cikin tafiya. Aka kai wannan abincin Allah ya fi na gidan muradu. Allah kuwa. Ka gaskiya sa tana jin daɗi kai. Wani rabin ne, ka san Allah idan baka bi gari gudan nan ba, billahi lazi har bashin bara sai ka biya. Kai? Mugun Bako. Uwar gida! Uwar gida! Mai gida. Me ya kawo yaran makwauta gidan da suke cinye mana abinci? Haba mai gida yara ne fa. Ok, shi ne zaki dauki abinci ki ba su dinga cinye mana amfanin me za su yi mana? Yara ne na ba sa. Yara kanana da kodin bala ƙuri'a ba su kai ba. To billahi lazi yau akwai lissafi tun daga magi har doya. Tun daga magi har doya sai mun lissafa a gidan nan ni da ke. To shikenan. Shi bai sauran ake kuma bai sauran sarki. Awal me nake gani haka? Mulki. Wallahi ma na dauka kamar farki nake ne. Lallai Awal ka fara course. Good. الله العظيم استغفر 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 الله العظيم. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala Allah ya maga da annaba. Barka da zuwa ya ibada ya gida. Barka da zuwa. Samu ka zauna bismillah. Bismillah. Watan akaramaka Allah. Na'am. Wasu matsaloli ne suka kawo ni gurinka. Ni kuma ina sa ran insha Allah kai da zaka share min hawaye na. Iyaz billah. Dukkan wani abu da nake so a ka ɗebo irin yasan mai fakafakai ce da irin wasu duk wani bala'i da ka sani na duniya ya faɗa kan sanata kawai ni buri na kawai na mallake shi sai raji'una. To ni dai zan baka shawara tsakani da Allah mu dai muna bauta wa ubangiji amma magana amma wani sihiri da zai je ya wahala Allah ya hana annabi ya hana. Shawara ka san halin dan iskan mutumin nan ba ka faɗa haka ba karamin Allah. Shawara ce kawai zan baka ka je ka rungumi addu'a ka kama Allah da manzan Allah bukatan ka za ta biya amma ni dai ba zan iya maka wani abu ba. Akaram kallahu kai makila talauci ne yake da mun ka fara rike wannan ka gani in gwanin fara rike wannan ka fara dan matsalolin ka zai maka wannan jin kangon naka za ka samu ba ma karban su Allah ya riga ya mana sutura annabi ya lamunce mana mu ba ma karban wannan. Ba ka son kudin? Astaghfirullahu lazim. Ba ka son kudin? Allahu lazim. Astaghfirullahu lazim. Ba ka son kudin? Astaghfirullahu lazim. Matsiyaci haka zaka mutu. Allahu lazim. Matsiyaci inda ka zaka koma. Ba abin da zaka samu matsiyacin lazim. Astaghfirullahu lazim. La ilaha illallah. Mugun Bako. Mugun Bako ne. Zakai! A ƙaura! Wani rabin ikon Allah! Mutumin kenan kwana biyu? Ai ina gaya maka mun je baki kawai wasu babanmu ne can jaka muka je kusa da kundila wajen dan batta. Allah sarki. Ka zo daidai lokacin da ake son ka. Allah sarki kwana biyu da kai ka muka ji shiru. Wani rabin ikon Allah can kawai mu je da yake ana ɗaurin aure a can gidan kakanninmu. Allah sarki. Na je can alja kusa da kundila wajen jakawa. Allahu akbar. Can muka je ɗaurin aure aka mun shafati. To ya magana. Dama ina da magana
magana ko ba gaskiya ba mu dai wani rabin idan gaskiya ta zo a garin nan dole mu faɗe ta ko za a tsire mu sai mun faɗi gaskiya mu dai tare da mu ka taso a unguwan nan a gaban mu muka ga yadda kai fafutukan nan ka fito takarar kamsila ana kila wa kala iwa la kala Allah ya taimako ka zo ka ci to kuma wannan matar ta wannan munafukan matar taka in ba kai kokari kai mata ka saita mata hankali ba to karshen ta ina gaya maka na rade da Allah ungur zaka koma gidanta na tsamiya kai dai ka san mu za mu gaya ma gaskiya saboda duk wata fafutuka da kai a garin nan na neman wannan kamsila a gaban ma kai amma matan nan saboda yar muguwa ce sai ta dinga kwashe kayanka tana tarbawa mutane ka san wani abu da ya faru kaura ranan mun dawo shigowa gida na ke da wuya na ga yara har guda 3 suna cin abinci wallahi ni ne in karya daya karaman ciki na so in karya ka jirinta ba to shawara ɗaya zan baka abu ɗaya ne ina da wata yan laget ita tana nan ta kore shanu ita zan kawo ma in ran da ka kama ta tana ƙara raban ma kaya kai kwanta ka same ta ka samu daidai na ɗinta ka kwale ta kamar ita miskini wa zan kwale ita matar ta kamar matar tawa sauro sauro kaura wannan kai Allah ai wannan da kake ji kana gani har ɗakin wata zan kai ka ka san da yake garin nan lungu da sako ba inda mu sani ka san abin da nake so ubanta mugun matsiyaci ne da kake ji kana gani a gidansu saboda tsabar tsiya ta gidansu kaza sai ta kwai ta kake shi a gidan nan ba dora tukunya wannan din kaura kai ina gaba to ka san abin da nake so da kai je ka lissafo mana samarinta nawa ne samarinta guda nawa ne to ai ko guda ne kan zaka saboda kai kamsu da fa wani rabin na garin nan me kuma ci da kan kujera saboda kaura shi yasa nike son ka ni dai bukata ta wani rabin bukata ta ana daura aure da ni kuma ka sai kana ji na ban ma komai a hannunka to ba damuwa magana yarinya ne daga yau zuwa gobe to ka san ko da bakin nan na hena kasa sauran daga yau zuwa gobe ka sayi mun da labari ba damuwa wani rabal ba damuwa komai yawa Mugun Bako. Wai ke dan Allah dan annabi so nawa zan gaya miki ba na bukatar ki rinka wanki nan wurin wai kai me yasa ka fiye masifa ne a cikin gidan nan wannan ai ba masifa bace na nuna miki wurin nan a daina wanki a wurin nan wai shin yanzu idan mun yi baki a wani wuri ne za mu aji su wai to a ina kake son na je na yi wanki da filin nan da kuma nan kusa da ɗakin kawaki ga fili nan wurin ba za ki je ki wani komai naka masifa tsakan ba dama in yi wani abu a cikin gidan wannan ba masifa bace gaskiya ce nake faɗa miki haba kina ta yin abubuwa ko da yaushe ina ja miki kunne amma abubuwan ki kullun sai ka ce na ƙananan yara saboda Allah fitinan kai yana yawa wannan dan Allah dan annabi ki canza ba fitina bane nake haba bari ki jama'an gaya miki ni kin kai na ƙarshe kin kai na makura na zan ɗauki mataki yarinyan nan kusan idan mutu baki suka zo na gidan sai su rinka tambaya ta washin da ke da ita wace ce matar tawa don haka daga yau ne na yanke hukunci Yusuf dan gidan Malam Ila zan aura mata wallahi tallahi ka isa ka ba mu Yusuf dan gidan Malam Iliya ta ba ban isa ba ni din da kai din ni ne nake da abin ni awal dan ba dan gidan yayata shi zan aura masa waye awal ba zai taba yuyuwa ba wallahi ba zai taba yuyuwa to mu zuba da ni da kai a gidan yo ke din ma Allah na tuba in ba ma dan wurin tace ni ciwo ki ba ni zan yi da ke idan ka ce na caca idan ba ka so da ba ka so a duka gashi na ji uwar gida sauke ya hakuri yanzu bari in ka mana cefa ne naman nan da na saba kawowa kin dai gane shiru barin jin da ka ji na cacen me yasa baka ce ba ka so na cacen ba ai kana so na ne ma ka hello aja ke zo ki a dare wannan cacen nan ko ke to gani nan zuwa gani nan gida ina son magana da kai to tun da bikin magana sai na fito yanzu muna tare da ke a cikin ɗakin nan ka ji dan Allah da Annabi abin da nake so da kai kwantar da hankalinka kai hakuri akan maganar wannan sanatan kai hakuri ka kyale shi maganar sanatan nan sanatan yarin nan hankali ƴaƴansa ɗaya sun yaran san fayo yana kasar waje duk yaran hidin da suna waje amma ni abin a wannan gidan nake rayuwa me gida kar Allah gafara ce irin hankali Allah ya kike mutane iska Allah ya dawo da kai kan kai ina da shi wa ina da wannan irin miji na aura ka ina kyauta Salamu alaikum. Allah isa iya ciki. Salamu alaikum.
ai gwara in zo dai tunda kwana biyu ban gito layin nan ba. Salamu alaikum. Ni na ga ikon gidan ba. Alaikum salam. Allah sarki. Assalamu alaikum. Kai, aura lafiya. To lafiya. Assalamu lafiya. Lafiya lawa. Ya gari. Ya al'amuran. Lafiya. Ya wannan yanayi ya rana. A rana fa akwai ta. Masha Allah lafiya. Cikin wannan rana. To lafiya amma ba lau ba. Mu da a matsayin mu yanda muka riga muka yi kaurin suna anguwan nan na wajen yada idira ta gaskiya. Mu wanda mun ga gaskiya ko za a zage mu ne mu sai mun faɗe ta. Ni a matsayina na wanda nake dan unguwan na aka haife ni unguwan na ko me yada a'idar gaskiya. Ni abin da ma nake so tambaye ka wai wannan matar taka tsakaninka da Allah da kudin ka aure ta ko kula da noma ne. Abin da take ma ni kaga tausan ka nake ji. Saboda Allah saboda Allah kada kai kuka. Na taba ka da alheri. Wato wani lokaci kuna da illa a cikin unguwa, wani lokaci kuma kuna da amfani. Allah sarkin wane ne baka wannan labari? Ai kawai yanda na gani tun wata rana nan da wani dau aka da ya dauko ka naga ka sayo alayyahu na riga ka tana ta fallau daga ran na gane akwai matsala. Na ce to gwara in tattaki har gidanka a matsayina na makoci in gaya ma gaskiya. Wallahi akwai matsala kuma ni na ji daɗin zuwanka. To ai kaura na taba ka da alheri. Ina jin. Baka san wani abu ba. Ta tada min hankali. Ka dube ni da idan na gita ta wajen ku haka nake. Wallahi ba haka kake ba. Allah sarki abin ta tada min hankali. Duba ka gani duna zube. Fa da bayan haka nan yarinya ta waje na. Ka san ta Hafsat. Kana ganin ta tana wuce. Ina ganin tana wucewa. Akwai wani yaro dan albarka da na so in bata amma ta ki. Yanzu wani yaro dan tintimbiri ta kawo mini wai dan yatta. Wai shi take so ta ba ma aurenta. To ka san sharar da zan baka. Ina jin ka kaura. Ka hada da ita da Hafsat tunda na ga ita ma Hafsat din nan ba gaggen magana girman ka take. Ina jin ka kaura. Ka hada su ka same su. Kai masu raga-raga ina gaya ma ka sa daki ka kulle yan banza ka zo in sai da akuya ta mai kudin mota mu haure Lagos. Allah kaura da Allah a karkashin gada can za mu ce wannan shawara ko ta ka ita zan. Kai in gaya wannan shawara ita ka ita zan. Shine kawai abu mafi sauki. To shikenan nagode. Yawwa. Ban ma fito da wani abu amma mun na bi ta layi. Za mu haɗu. Gaskiya ce za mu haɗu. Wallahi na so in yi maka kyauta amma muka haɗu ta layi. Haka ma ka ba damuwa nagode Allah saka da alheri. Talata mu hawo mota. Ba damuwa zan tabo ka za mu wuce insha Allah. Mugun bako. Kai, amma kai da Allah, baba abincin nan gashi an kwana biyu amma wallahi har yanzu haka yake baba. Kirki billahi mun kirki ki bai canza ba wallahi baba. Ina kike? Iko Allah. Me zan gani a cikin gidana? Katan gardi, ke ina kike? A'a. Gani waye ne? Abin naki hayya kai haka waye wannan? Awal din ne baka san shi ba. Waye awwal? Waye awal? Awal ɗan gidan yata mana don ke magana auren shi da wani. Ɗan gidan yake sai ni. Sai ki kawo min kato dan yana a gidan yake a cikin daki. Kuma da wani kofi a hannun shi. Ai na gaya maka dama da ni da kai mu zuba a gidan nan wallahi. Awwal. Baba. Wannan shi zaki ba Hafsat. Kana gani kana wasa. Wannan. Baba. To wallahi baki isa ba. Yusuf dan gidan Malam Iliya shi zan ba Hafsat. Ai muna gidan da ni da kai. Ni na gaya miki. Inna na gaya maka mu zuba maka a gidan nan. Baba. Ina jin ka. Dama na ce a wata sarka da na towo da Hafsa ita sai a bata ni nan dan fita waje. To an gode Allah shi amfana. Allah shi ya albarka. Sai ka dawo. Abin har ya kai haka. Lafiya. Ai sai ka yi. To sai na yi nasara akan ku. Ina ta duba ki ai. Na duba kina nan gurin, sai kina nan gurin kin tsaya. Haba. Wannan wani kalar rayuwa ne? Ka banne a cikin rana tun ɗazu. Ni zan jira ka ko kai zaka jira ni? Ba za ki gane ba Hajiya, can ma da ke sa mun tsere da ki to sai. Kin san ba a daidai nake ba. Yanzu dai ba na mai abin ya kuka da shi yanzu. To gaskiya ba zan boye maka ba. Sanata, aikin malami ko wani boka gabaki ɗaya ba zai aiki a wurin ba saboda naje mun yi aiki mun yi kwata-kwatan da muka je ba mu gan shi ba sai wani katon bakin dutsen da muka gani. To bakin dutsen a fasa shi mana a wuce gurin. A ga abin da yake ciki. An yi a fasa dutsen ya ki fasuwa ne. Yanzu Hajiya me abin yi? Kaka damu. Akwai
akwai wani yaro sunan shi Ragabza. Yaro na ne. Ya mun aiki ba so daya ba so biyu ba. Kawai shi za mu tura shi kawai ya je kashe shi. Kashe sanata kuma? Ha? Ina kai sanata kuma to ta da buri na ya cika. Dama me kake nema? Ba dukiyan bane kake nema? Baka san inda yake ajiya bane? Ai duk duniya ne na fa kowa sanin sirrinsa. Shi inda yake ajiya. Kin tabbatar zai iya ba za a samu matsala ba? Kana tantama da ni ne? Ok, to shikenan ba damuwa yanzu. Mu samu akawun nan baɗin ki. Gashi. To karshe na sami ki naira 500,000. Ki yi amfani da duk abin da ya kasa to ki san da ki kira ni a waya. To shikenan ba damuwa. To ba damuwa. Nagode. Sai mu waya. To, baba ni dai yanzu duk yadda kika ce ai kin ga haka za a yi. Ni kan ban da matsala na amince. Ai inda na gaya maka din nan insha Allah. In ka ga ban aura maka Hafsat ba sai dai in bayan bana nan. Ka shawarumin ka domin Hafsat da ta dan baka. Mugun ba. Ai shikenan baba. Hafsat zo mana. Bismillah. Kin gan shi awal kenan wanda nake baki labarinsa domin tun ranar sunanki ne wa ma'aifiyansa alkawari yar uwata ce ya ta ce ba na riga na yi alkawarin ke izan Allah shi shiraya ki shi zan baiwa don kin san ni na san abin da ya sa barin taɓa miki zaben abun da ba shi ne ya kamata ba amma shi ma'aifin kenan nina ta wani surut ko wani ne suke zuga shi a gari ko menene can masa ni kan inda na ce shi din ne mana na akan bakana wallahi. Ina yini? Lafiya ga Hafsa. Na'am. Ya gida? Lafiya kalau. Kwana biyu. Lafiya lau. To, kudin tashi dan ba ku kuɗi. Kudin zanta. Hajiya Hafsa. Na'am, kin ga dai yanzu maganar da mama ta yi maganar naka ne ke yar uwa ta ce ni dan wanki ne. To kin ga gaskiya abin nan da mata kawo mana yayi matukar daɗi sosai. Ƙwarai ko maganar ka gaskiya ce. To amma yanzu ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya tabbashi mana da alkhairi Allah kuma ya mana zaɓi da abin da yake mafi alkhairi. Amin amin gaskiya na ji daɗin maganar taki sosai. Amma sun me zan ce ba har kin bani kunya wani. Kunya ke yake ji. Hafsa zo nan da Allah zo mana zo. Wani abba. Ina son mu tattauna wani abu muhimmi ne da ke. Amshi wannan zama da kika gani shi kanshi Allah subhanahu wataala ya yarda da shi ya aminta da shi. Tsakanin ɗa da uba ko ɗiya da uba. A takaice dai da Allah akan mahaifiyarki ne akan wasu halayya da take da su da ni da ke duka sai mun yi haƙuri. Da haka abinda nake bukata a matsayina na mahaifi gare ki da Allah dukkan wani abin da zan faɗa miki da Allah ke amfani da shi kuma kin san ni ina son kuma akwai abubuwan alkhairi wanda nake tanadan miki. Kin fahimce ni? Na'am. To ubangiji Allah miki albarka. To kuma zan tanadan miki. Wai har yanzu kai bara ka daina irin halin nan naka ba ko? Wani irin hali nake yi? To wai yanzu da ka kira wata me kake gaya mata? Ni kike tambaya me nake gaya mata? Kai din nake tambaya me kake gaya mata? Hafsat iyata da wa muka haife? Na san diyarka ce ni ma iyata ce kana da iko da ita ina da iko da ita don haka abinda kake nufi da ita baka isa ba in kuma har ka ce ka isa a gidan to mu zuba da ni. To dan kina da iko da ita ban isa in zaunar da ita mun shawara da ita ba a matsayin ta na diyata. Ni dai na gaya maka kana da iko da ita ina da iko da ita. Kai Allah wadarai Allah wadarai. Baka isa ba. Wannan Allah wadarai. Sai dai mu zuba da ni da ni ina ga zamu sake koma cacan nan a sake fare in bada Mugun bako. Mugun bako ne.